alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku tare da labarun da muke rike da su a ranar yau. Haka labarun mu na farko. A yau da safe ne a nan makarantar da ake horar da jandarmomi. A nan ne sabbin jandarmomi da suka hito da suka ƙara wannan horo da ake ce ma formation su 15 ne. Wata 15 da suka samu wannan formation a yau da sahe ne ya zo karshe. A yau ne kuma gaban ministan tsaro na ƙasa suka yi rantsuwa a cikin tsakani da doka da bin oda. A yau da sahe jandarmomin da suka samu wannan horo su 896 suka samu wannan horo, a cikinsu da akwai mata 12 mata kenan. A wannan buci sun samu halartar 'yan uwansu da suka kawo musu ziyara don nuna jin daɗin su da murna game da wannan hita da suka yi. Haka labarinmu na biyu. A yau da jiya litini, a ranar litini ne jam'iyyar PNDS tarayya ta Bazum Muhammad ta kai ziyara a nan Zandar na gani da ido don tada jam'iyyar ta da kwana a game da shirye-shiryen da za su yi na zaɓe mai zuwa na 2021. A haka ne ya kai ziyara don ganin 'yan jam'iyyunsu kamar yadda kuke gani a nan Zandar. To madalla, kimani yaro 152,218 a ranar jiya kenan suka yi jarabawa a nan mu ta Nijar. Nan cikin Yamai yara kimani 35,000 su suka yi jarabawa a cikin mu ta Yamai. Nan ga minista mai manya-manyan karatu suka kai rangadi a nan jarabawan a nan Dogon Dutse, a nan kuma Yamai. Gwamnan jiha ya kai ziyara na a nan inda aka fara jarabawa. Ga dai abin da yake ce muna. Da COVID-19 gwamnati ya sake kirawo su, aka ba su kwana 45 su jaraba. Tsakanin abin ga kwana 45 kinnan sun ida program ci, amma sun yi abin ga gwargadi examen bilan wajen hudu sun jaraba har so hudu. Su ga yara abin ga sun shirya gashi a takaice yau duk fadin Niger, dan shi minista yana wajen Dogon Duci ja abin ga Doso, ni gwamna Yamai da sunan abin ga Yamai ni zo nan etablissement Asifa, etablissement privé ne cikacce, mu yi budi jaraban 2020. abinda ya kara murna da 'yan lakol 34,879 su ne annan ga jarabawa cikin abin gunduman Yamai. Cikinsu akwai 'yan mata guda 20,000 ba da yara matasa su 10,015. kenan mun ga abin ga 'yan mata sun shirya don su yi karatu mai zurhi, sun gane abin da mai ƙasa Alhaji Muhammadu Isu na nuhi. Ban mu so mu bar mata baya, so na mu kai abin ga su tashi sayan daka, su ma su samu ilimi mai zurhi, su kama aiki iri-iri. Da a takaice abin da zan gaya muku. To madalla, a kwanakin baya merin birnin Yamai ta kai wuraren da ake ajewa da dama bisa hanyoyi wanda wutan nan da ake ce mafi optic, amma wanda suke da abun hawa ba su bin abun da yanda ya kamata. Bai yasa suke wannan abu, kiyawa ne ko kuma rashin sani ne. Wani daga cikin malaman wanda masu koya ma mutane tukin mota shi ma ya tofa albarkacin bakin shi. Wanga wuta ce da aka sanya cikin garin Yamai, mu duka mun yi farin ciki da su, abin alfahari ne. Gaske yau an yi shekaru hutacen nan mun san da akwai su, na ko da dai wanda ke akwai din
ba a kula da su ba lokacin nan mai yanzu ma sai mu ce mun ma Allah godiya da Allah ya sa wa'anga mutane na yanzu sun tana sun kokari jan kokari don a sanya mutane cikin hakkinsu. to wanga huta ce gaskiya ya kamata kowa ya ɗauke su da muhimmanci tunda yau duk garuruwa da za ku zuwa kuna ganin vraiment ba ɗaya ba mai da wuraren mu don kuma yanzu tunda an sa hutacin ya kamata kowa ya sa hankali gare su. ba an ce ba in kana da huta dole ne sai ka wuce kuma abin da yake ba mamaki yanzu kamar yanzu ni ina da favor wanda ya tuwa fas daga ni yana da favor yanzu in nazo tsakanin bon sai in ce dole shi sai ya tsaya na huce wannan ba gaskiya bane alhali tsakanin ni da shi an ka da accident prita da ta ne kamata mu yi ma juna to sai zaman yanzu mutane kawai sun sa cikin kansu tunda sun shigo ran dole sai sun shiga wannan ba gaskiya bane duk da kana da favor shi yana da favor idan kun zo ran kai da kai to hannun hagun katar da wani ya to an fas da shi ma favor gare shi ya kamata ka jiraye shi e vice versa don shine matsalar mu duka nan ne take don kuma ya kamata huta tana san da mutum yana da masara huta ba a ce ba dole sai ka huce kamar in kana nesa ka ga huta ta masara ya kamata ka rage gudun mota ka zo ka tsaya dan nan da second 3 zuwa 5 ke kama to sai zama mutane suna da masara huta sa'anan sai ƙara gudu ala dole sai na huce don kun ga wannan shi ke kawo mana hatsari kuma da rashin bin ka'ida. Masu mota suna bari ko ba su bari la duka kowane ne bai san muhimmancin abun ba ne tunda shi dan kawai yana da hanyar shi ya kamata shi ma a gwada mai wanga hanya nan kaɗai za ka bi akwai shayi da ake bisa kwalta kamar horin shayi ne ya kamata a ce da aka sa hutacin nan an tuna da hanyar nan tasu mai sai zamana an yi su ne an sa huta wadda ke bayan kawa hanyar wuciya mai ba a gwada musu ina ne za su taka su wuce kuma shi mai mota in yazo shi ko da dan kawai ya fara sai ya kwatanta kamar shi ya hishi yanci shi ko yancin nan shi an ce firite ba yanci bane ba da dindindin kenan kowa yana so ya yi profite ne da abin da an ka bashi mai in hatsari zai karuwa an so kai mai firite ma ka bar naka firite din ai aiki da hankali da kowa yana da hankalin shi ya kamata mutane su ba da karfi bisa aiki da gaskiya da kuma hankalinsu. to madalla iyakacin abin da ya sauka kenan a madadin wanda suka kama muna da wanda suka ɗauko rahotanni daban-daban nike ce muku mu huta lahiya mu gamu gobe.